tijjani gaishe ka, halifa ne mahaifinka, gausul azam kakanka, shugaba ka rike kake harka, Allah fili da buyanka, sigiri da wazifacar banka, sai salatin mai garin maka, hakuri da kawai halinka, taka lafiya na barhama, na shehu ga jaliba bana, na shaksufi masoyina, ina ta kiranka ya shehi, ka karo sirrikan sharhi, yaban da yi mai shiga ruhi, roƙon da nake da ɗan sirri, komai na yiwu na alkhairi, dan abban naka maulaya, sirrin ka gaban ina nema. Ban yi komai ba so ne ya sani begen nan ya shehu karawa shek Ibrahim jarkasa lafiya din nan da jika na ka shehu ga jali na sako a ciki.